ranka ya me za ka iya cewa game da wannan taro da aka yi na yau na mata masu rajin neman shugabanci na gari a Najeriya? Na ɗaya, ina godiya ga Allah da ya ba su hankali da fahimta da basira na ƙirƙiro wannan taron. Na biyu, shugabannin nasu na ƙasa baki ɗaya da suka tattaru a guri guda suka zo da wannan tunanin saboda azaba da wahala da matanmu suke ciki. Mata iyayenmu ne, 'ya'yanmu ne, matanmu ne, kakanninmu ne, kuma kawunanmu ne. Abin da aka yi musu ko ake yi musu shekarun duk da suka wuce, amfanin mata a Najeriya yana zuwa ne a siyasance lokacin da zaɓe ya zo. Duk yaudarar duniya ana yi musu, amma sai suke fuskantar siyasa a matsayinsu na uwa da zuciya ta uwa. Idan aka cuce su sai su yafe, sai wani shekara hudun ya zo ma a sake yaudarar su sake yafewa. To haka bai yi daidai ba. Haka kuma idan haka za a ci gaba, ba abin da zai sauya, ba abin da zai canja. Mutanen da ba su san darajar matansu ba, to ba su shirya ma mulki ba, ba su ma san menene mulkin ba. Akwai abin da ake kira sanin girma, daraja da mutunci na uwa. Shi ake ba kowace mace a duniya, daga uwan Hawwa alayhi salam, daga dalilin da yasa Allah ya halicce ta, da mai Allah ya ce a kanta tare da babanmu annabi Adam alayhi salam. To haka zuwa ga dokoki na zamani na duk duniya. An ka duba a Najeriya, duk siyasa da ta zo ta yaudari mata, duk siyasa da ta zo ta yaudari mata da ƙarya. Shi yasa ni na ce idan har za mu tafi tare, to za mu rubuta yarjejeniya a takarda, za a kai takardar kotu. Idan ba mu bi abin da aka ce ɗin ba, to lalle mu mun yarda kotu ta yi duk yadda za ta yi ta kulle mu. To mai girma Hamidu Hamza Al-Mustapha ɗan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023 a jam'iyyar Action Alliance AA Amana Adalci, a wace irin gudunmawa kake gani mata za su iya bayarwa a zaɓe mai zuwa na shekarar 2023? Wato su mata a kimance shine su ne a cikin yawan mutane na Najeriya kashi 48.91, kenan ka hada da yara maza, manya maza, matasa maza, an ka hada da kankani ne, duk wa'annan suka fi mata yawa. Saboda ga kuma a siyasance su mata su ne suka fi kowa yawa a wanda aka yi wa rajista. Su ne kashi 70 daga wanda aka sa wato su za su yi zaɓe a Najeriya. Saboda haka daraja da girman mata daga wanda suke neman zaɓe tana da yawa. Shi yasa girma da daraja na mata yana nan. To kuma mu a namu shine ilmantar da su matan da ilmantar da 'yan Najeriya da su san darajarsu, da kuma cewa dole ne a tallafa a kuma taimaka a yi abin da yake shine daidai. Wato mata su san wane ne su, kuma su tantancewa za su zaɓa. Akwai yaudara, akwai ƙarya, akwai ƙage, akwai wanda ba su je sun yi nazari ba amma yau suna neman mulkin, kuma ƙaryar jiyan ce za a yi. Shi yasa kaga mun biyo ta yadda muka biyo akan cewa za mu yi yarjejeniya, kowa ya sa hannu. Saka hannu ba wanda ya taɓa yi a da, ba wanda ya taɓa yi a yanzu, in ban da mu da muka ƙirƙiro muka yi musu wannan magana. To godiya muke, Alhamdulillah.